Gaskiya na ɗauki yaron ne domin a bani kuɗi, kuma na gabanin da gurin da nan ajiye shi na kashe shi, na rufe shi a gona. Dan Allah dan annabi jama'a, ban taɓa yi ba kuma ba aiki na bane, amma ni roƙon da nake gwamnatin jihar Kano dan Allah dan annabi a yanke mun hukuncin kisa a gaban jama'a, dan Allah a rataye ni, dan Allah dan annabi shine abin da nake bukata. Kuma dan Allah a roƙo baban yaron nan gafara a gare ni, ya yafe mini dan Allah dan annabi. A sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani nan jeji ne a ƙauyen Hayin Gwarmai da ke kwanan Ɗangora a ƙaramar hukumar Bebeji a nan Kano. An kawo mana rahoto wani mai suna Alhaji Kabiru akan cewa an yi garkuwa da ɗansa, kuma an kira shi ranar 9 ga watan 11 2020, an ce sai ya biya kuɗin fansa miliyan 1,300,000, sannan kuma da katin MTN wato na naira 20,000. Bayan mun samu wani rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Abu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop Ada wato kankace kwabo, tare da ba su umarnin su je su kama waɗannan wanda suka yi garkuwa da wannan matashi. Sun shiga aiki ba dare ba rana tsawon sati 2. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara, muka kama wannan matashi, wanda bayan mun kama shi sati 2 da garkuwa da yi, ya tabbatar mana da cewa ran 9 ga wata shi ya ɗauki wannan matashi, ya yaudare shi, ya fita da shi, sannan kuma da ya ga cewa ya yi garkuwa da shi ba inda zai ajiye shi, shi ne ya kawo shi nan wannan jejin a ƙauyen wato a ƙauyen Hayin Gwarmai da ke kwanan Ɗangora a nan Bebeji. Da ya zo sai ya shaƙe masa wuya, ya kashe shi, sannan ya ɗauki fatanyarsa ta gona ya haƙa rami ya binne shi.